Wani abu mai kama da rikicin diflomasiyya na shirin ɓarkewa tsakanin mahukuntan birnin Binghazi na ƙasar Libya da kuma mahukuntan birnin Yamai na ƙasar Nijar. Bayan da gwamnatin Nijar ta saki wasu 'yan asalin Libya da ta tsaye tun shekara ta 2025, yayin da ɓangaren Binghazi ƙarƙashin jagorancin Khalifa Haftar ya saki Muhammad Salah, wani ɗan Nijar da ake dangantawa da mai adawa da gwamnatin Nijar. Shin waɗannan abubuwa da suka faru guda biyu kusan lokaci guda, haɗari ne kawai ko kuma saƙonnin siyasa ne da diflomasiyya da ake aika ma juna tsakanin Yamai da kuma Binghazi? Abin da yanzu wannan bidiyo namu zai tattauna yanzu kenan, da fatan za ku gyara zama har zuwa ƙarshen wannan shiri. Muna ɗauke da cikakken bayani. Rahotanni sun nuna cewa hukumomin Nijar sun saki wasu 'yan Libya 19 da suka tsare tun shekara ta 2025. Daga cikin waɗanda aka saki, akwai Burhani Medun Rifi, wanda ake cewa yana daga cikin masu adawa da gwamnatin Binghazi ta Libya. An kuma taɓa danganta shi da ayyukan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke zirga-zirga a yankunan hamada da ke kan iyakar Nijar da kuma Libya. A shekara ta 2025 ne, jami'an tsaron ƙasar Nijar suka kama shi tare da wasu mutanensa a yankin Taskar na jihar Zandar, yayin da suke wani kai da komo wanda aka bayyana shi a matsayin suna farauta a arewacin ƙasar. Tun daga lokacin aka kai su birnin Yamai domin gudanar da bincike. Sai dai abin da ya ja hankali shine cewa mutanen da Nijar ta saki ba masu goyon bayan gwamnatin Binghazi ba ne. Ana kallon su a matsayin masu adawa da ɓangaren Khalifa Haftar. A lokaci guda kuma, wasu kafafen yada labarai na Libya sun rawaito cewa ɓangaren Binghazi ya saki Muhammad Salah, wani ɗan Nijar da aka kama a Libya tun farkon shekarar ta 2025. Muhammad Salah dai ana kallonsa a matsayin mutum mai adawa da gwamnatin Nijar kuma ya shafe lokaci mai tsawo a tsare a yankin Gaturin da ke kudancin Libya. Muhammad Salah dai shine shugaban ƙungiyar nan mai ikirarin cewa za ta dawo da mulkin demokuraɗiyya tun bayan juyin mulkin da aka samu a watan Yunin shekara ta 2023 a ƙasar Nijar. Abin da ya sa wannan batu ya zama mai ɗaukar hankali shine cewa kowane ɓangare ya saki mutanen da ake dangantawa da mai adawa da ɗaya ɓangaren. Nijar ta saki mutanen da ake ganin suna adawa da gwamnatin Binghazi, yayin da Binghazi kuma ta saki wani ɗan Nijar da ake ganin shine shugaban ƙungiyar 'yan tawaye na Nijar. Wannan yasa wasu masu sharhin siyasa ke ganin cewa lamarin na iya kasancewa wani nau'i na saƙon diflomasiyya tsakanin ɓangarorin guda biyu, musamman bayan wannan bututuwa da suka taso. Sai dai har zuwa yanzu babu wata sanarwa a hukumance daga Yamai ko Binghazi da ta bayyana ko akwai wata alaƙa kai tsaye tsakanin waɗannan matakai guda biyu. Abin da ya tabbata shine waɗannan abubuwa sun sake jawo hankalin masu bibiyar siyasa a yankin Sahel da arewacin Afirka, inda mutane da dama ke tambaya ko dangantakar Nijar da Binghazi na ƙara tsami ne ko kuma ana ƙoƙarin buɗe sabon shafin tattaunawa. Yayin da har yanzu ake jiran ƙarin bayani daga hukumomin ƙasashen biyu. Abin da ya rage a yanzu a gani shine ko waɗannan matakai za su ƙara rura wutar rikicin diflomasiyya ko kuma za su zama wata hanya ta rage zama ɗarɗar tsakanin ɓangarorin guda biyu. Bari mu ɗan tuna muku da wani labari da ya wuce. Wannan mutane 19 su ne suka ɗan sanadin wata 'yar gajeren rikicin diflomasiyya tsakanin mahukuntan Yamai da kuma mahukuntan Tripoli. Watannin da suka gabata, mahukuntan Tripoli sun yi zargin cewa mahukuntan birnin Yamai sun ba da wa'annan mutane 19 a ɓangaren gwamnatin Binghazi, yayin da wannan abu ya zama laifi a ɓangaren Tripoli, inda suka tabbatar da cewa za su ɗauki matakan ramuwa a matsayin martani. Daga cikin wannan martani shine za su kama 'yan Nijar duka waɗanda ke ƙasar Libya su maida su a ƙasarsu Nijar. To muna fatan Allah Ubangiji ya kawo sauƙin wannan al'amari. Menene ra'ayinku? Ku bayyana mana ra'ayinku a cikin komentar. Amma kar ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko a wannan channel ta mai albarka, ku daure ku danna bidiyon nan like, sannan ku danna subscribe da alama ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinku a cikin komentar. Mun gode, sai kuma lokaci idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.